Yo, Arewa Central Music. Let's get on waga alongside Naija Boy. Kai, gaskiya abun da ake mana yayi muni. Wai na musulman mu fito mu yo bayani. Wannan abun da aka yi fa ya wuce faraini. Wasu banzaye da ke kai marasa tunani, su ne za su dinga mana wasa da addini. Gaskiya abun nan ni fa ya fa gundire ni. Wai na yana mutu akan annabi namu. Ya muna zaune ne ake taba mai gidanmu. Mutanen nan muna ya kamata mu gane abin da ke gabanmu. Muna zaune kara zube ana cin zarafinmu. Mu tashi don mu kare martaba ta shugabanmu. Ko da hakan za ya sa mu rasa rayuwarmu. Kare ma ya kashe makiyin annabi bare mu. Wallahi ba gudu kisa ma yanzu za mu fara. Dan na ga abin nan naku ya wuce fasara. Wata ta yi kwatanci ga shugaban halitta, koko an ce ta ci zarafin dukan halitta. Yar iska jaka da kiki ya mara fahimta. An samu zakwakore sun mana maganinta. Wa'annan mutane Allah ya musu albarka. An mata hukunci daidai abin da ta aika, don gudun nan gaba kar da wasu masu aika. Amma wasu sarkin musulmi wai shi da kansa yake faɗin abin da aka yi bai yi ba da kansa. Wai Allah wadai ma yake faɗi wai shi da kansa. Wannan abin ya sa jama'a duk sun daina binsa. Kai, wai sarkin musulmi abin nan yana min ciwo. Kasa waɗansu suna ta ma kallon a jawo, amma ko mai ma haka yi maka ai kai ka jawo. Har da ɗiban al'ummar mu wai aje a kulle, kan sun yi abin da ya dace su aka kulle. Mu kuma sai mu zuba idanuwa mu kyale. Dole ne mu tashi ko da kanmu za a fille.